wani kirayi na ne dan damo. Tunda na ce na sa rigar aro suke bina wacce na gada masu na ciro. Su ka zumaye na in girgiro abin da yake kai na in zakuro, ko na labe kai na in takuro. Ina kallo sun shiga riga ta su zanzaro, sai suka ce hanya ta na baro, ko na duro ko kuma in gangaro. Na riga Allah wa abin dogaro, suna kallo yadda irin shuka ta ke zo. Wai tafiya ta za ta tasgaro, in na zube kaskar in dunguro, sai su ta tsammanin zan dunguro. Cikin shauki ni wani sautin ma zan tambaro, na riga hannu na sun bambaro, ga wani sabon layi.